kuma ka ta kasance muna zuwa sai ake gaya mata to ai ga gwamnatin ya je jaje gidanku saboda haka daga miliyan ko gwamnati suka ce ai sai inda kuma abu ya tsaya waye gaya musu a nan waɗanda muka je wurin ake jajen da su suka faɗi kaga su suka kira su suka je har cikin lungun ƙasar Ingawa suka ɗauko mutumin nan suka ɗauko matan nan to abin da ke so jawo hankalinmu shine muna da wajibcin mu tabbatar da mun tsare mun zama 'yan sandan kanmu mun zama 'yan jami'an tsaron kanmu mu fahimci su wane ne ke yin irin abubuwan da akwai wannan zargi a kokari a sanar da hukuma wato duk kasashen duniya da kuke jin ana cewa akwai tsaro bayan 'yan sanda ya kawo tsaron ba bayan sojoji ya kawo tsaron ba a kusan kowa ma dan sanda ne kowa jami'in tsaro ne kuma akwai kasashe da dama na Afirka da ke yin wannan wanda zaka je babu rigima babu barna babu irin wa'annan abubuwa don saboda kowa yana da kishin al'ummar shi da ya ga abin da bai yarda da shi ba zai je sanar yanzu jibiya abin da ya bayyana shine da dama mutanen da ke fitaushin shinkafa da su suka jawo irin mutane suke zuwa sana wannan abin da ake yi to da ta kai ga hafito suke musu an yi lokacin da suke ɗauko su don su kori jami'an kastam su bi hanyar da su ba su kuɗi har zuwa suke yi gidan mutumin a ce to kaza aka yi za a bada kaza mutane na kallo suna kuma ji suna gani amma an rungume hannu an ce gwamnati sai gwamnati ba ta izuwa ko'ina 'yan sanda duka karar hukumar mashi bajin sun wuce 30 mafiyan ƙananan hukumar na haka ne to ina za su baza kansu mutum 30 ɗauki ma sun kai mutum 50 ɗauki sun kai mutum 100 garuruwa birane da ƙauyuka ne a kasan mashi ina dan sanda 100 zai je duka Najeriya 'yan sandan mu ba su kai rabin miliyan ba 300 ne da wani abu duka Najeriya to wallahi sai mun tashi mun yadda cewa muna da wajibcin mu tabbatar da mun zauna lafiya shine zama lafiya zai tabbata sai mun fidda maganar dangantaka mun fidda magana abokantaka mun fidda magana dukkan wani abu wanda in dai mutum bai mai kaunar zaman lafiya ba ne to me abu za mu bayyana shi ga hukuma kuma hukuma ta amfani ta aiki da wannan bayanin amma bato ya kana zaune da mugu ya gayyato mutane daga cikin dajin rugu mutum bai taɓa zuwa nan ba ya za a yi san akwai wane a wuri kaza ko akwai wance ko wane yana da hali sai da dangare saboda malamai kuna da aiki a yi ta ƙoƙarin faɗakar da jama'a da nuna musu haƙƙi da illa irin wannan abu da ake haka kuma sauran jama'a a sa ido gwamnati da ta jiha da ta tarayya da ƙanan suna iya ƙoƙarin su wallahi to amma in ba tare da an samu haɗin kan mutane yanzu misali ran Najiba babur 19 suka baro daji suka tafi har suka shiga suka zo magama a gaya mani ya za a ce ba wanda ya gansu daga daji ba daga sama suka faɗo ba fitowa kai babur 19 kuma mafi yawan suna ta mutanen nan mafi kankanta shine mutum biyu akan babur haskan ɗauki 3 to mutum biyu akan babur 19 a ce wani ɗan adam bai gansu ba bai iya sanar da hukuma har sai da suka shigo ku duba inda magama take a jibiya kuma ta shiga gidan mutumin da dama shi aka zo nema ake so a ɗauka al'umma sai mun tashi tsaye sai mun yadda cewa muna da haƙƙi yaran nan kudibe su ƙananan suna da buƙatar rayuwa mai inganci ba ta yiwuwa ko sai in an samu zaman lafiya ba iya ba su ilimin da suke so da tarbiyyar da suke so da rayuwar da za su ma su tashi wata rana su zama wani abu sai inda zaman lafiya ba ta ya ɗebe duk kuɗin gwamnati kullum a ce harkar maganar tsaro ake yi ba iya ba da ilimi ba iya ba da ruwa ba iya ba da sha'anin asibiti ba iya ba da sauran matsaloli saboda kullum maganar tsaro tsaron nan kuma bai iya yiwuwa idan dukkaninmu ba mai da cewa muna da haƙƙin mu tabbatar da tsaron nan ba kuma mu sani
da mu da Allah ya dora ma jagorancin, don kowane mu nan jagora ne. In ma baka da mukami ka haihu, kana da ɗa ko kuma kana da ƙani ko kana da mata ko mu limami ne kai ko mai unguwa ne kai, to dukkaninmu nan muna da haƙƙi, kuma dukkaninmu mun tabbatar da cewa za mu mutu, kuma a matsayinmu na musulmi mun yarda cewa za a tada mu a tambaye mu abubuwan da muka yi. Kada ɗauka gwamna kare za a tambaya me, za a tambaye shi nashi nauyin. To haka ma wanda yake da ɗa a gida za a tambaye shi nauyin abin da Allah ya ɗora mashi akan ɗan shi. Haka hakimi, haka mai unguwa, haka liman, haka ɗan sanda, haka kowa da kowa mu nan wurin. To wajibi ne mu yi iyakar ƙoƙarinmu. In kai daidai gwargwadon abin da Allah ya ɗora maka, abin da kake yi, ka fita. Sauran al'amari kuma Allah ya sani. Saboda haka da Allah muna roƙo, magana zai ta ƙarshe, wannan ƙoƙari da ake yi na fidda burtali da makiyaya a tsare, a tabbatar da sun yi aikin da ake so su yi, wanda shine zai hana abubuwan da suka afku nan baya. Shekaru 13 zuwa 14 da suka wuce, matsalar ba ta kai haka ba, amma an san akwai matsalar burtali da makiyaya. To rashin yin amfani da damar a yi maganin abu ya kai mu halin da muke ciki. To tun da yanzu ta kai ga sai mun koma, an faɗi muku nan sarki duk ku shi kirkiro burtali da makiyaya. To kuma sai a ce a'a mu zanin mu an kashe. In dai a lokacin can shekarun baya, sannan babu ma motocin, dajin ma gashi nan bila adadin, gonakin ba su da yawa, amma aka yi tunanin cewa ya kamata a yi ma dabbobi inda za su bi, ya kamata a tanadar masu makiyaya. Shi sai yanzu ne za a ce wani ba a bukatar shi, so ake a ringa goya dabbobin ana tafiya da su, mai su sai dai ya goya su in zai tafi kenan. Saboda ka mu lura cewa kowa yana da haƙƙi ga al'umma, da ga ɗan adam zuwa dabbobi, hatta tsirrai, har ƙasar nan da muke taka tana da haƙƙi. Saboda ka mai ƙoƙari mu tsare, kuma yadda cewa dukkaninmu nan makiyaya ne. Allah zai tambaye mu abin da muka yi a lokacin da ba mu da wani abin da za mu iya yi na dabara ko na hikima. Da fatan Allah ubangiji ya ba mu ikon tsarewa, waɗanda kuma ke da haƙƙin tabbatar da waɗannan abubuwan, to Allah ba da ikon yi. Da fatan yadda muka zo nan lafiya, Allah ubangiji sa mu koma inda muka nufa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.